Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon bidiyo. To kamar yadda mai kallo ya ga wannan bidiyo, mun rubuta yadda zaka je ka kulle WhatsApp ɗinka ba tare da ka amfani da applications ba. So masu amfani da application wani lokaci ana samun matsala idan ka ba wani wayan ka zai zuwa ya kulle application ɗin wancan har ya samu damar wucewa a cikin WhatsApp ɗinka. So wannan security ne mai daɗin aiki wanda ina ga babu wanda isa ya buɗe maka shi in dai har ba kai ka sanar da shi ba. So idan wayarka tana da fingerprint za ta nuna maka fingerprint, idan kuma pin ne za ta nuna maka code pin ne ke da code shi. Da haka ni wata ta da fingerprint. So ya ne za mu kulle WhatsApp ɗin mu? To da farko za mu shiga cikin WhatsApp ɗin mu kamar haka. So bayan mun shiga za mu ga wannan layukan guda uku sai mu danna su. Bayan mun danna zaka mu wannan settings sai mu danna shi. So bayan mun danna shi sai mu sake danna wannan alamar hoton makulli. So bayan mun danna alamar hoton makulli za mu ga hoton makulli a farko sama sai mu ƙara danna shi. So a nan za mu yi ƙasa kamar haka. Bayan mun yi ƙasa za mu ga fingerprint lock, wannan wurin kenan, da haka sai mu danna shi. So bayan mun danna wannan fingerprint lock za su tambaye mu kunna shi yanzu ne, da haka sai mu danna kunnawa. Bayan ka kunna za su tambaye ka saka hannunka. So idan har wayarka ba ta da fingerprint, wannan abun ba zai nuna maka fingerprint ba, zai nuna maka code ɗin da ke da kokan wayarka. Da haka tunda fingerprint take gare ka sai ka sa hannunka ka saka domin ka samu damar ɗora. So kamar kuke gani anan sun tambaye mu bayan minti nawa muke so ta rinka kulle mana WhatsApp ɗin mu. Da haka sai mu ɗauki wannan zaɓin na sama na farko. Idan ka zo za ka iya iske ka akan minti 1 ko kuma wannan minti na 30. Da haka ka bar shi a nan sama sai ka danna wannan gurin domin ka dinga ganin notifications. Okay? Da haka sai kai baya. Bayan ka yi baya kamar da kake gani, bari mu fito duka. Za mu kuma a WhatsApp ɗin. So kamar da kuke gani WhatsApp ɗin mu ya kulle, normal babu wani problem, kuma babu wanda ya sai hacking ɗin WhatsApp ɗin mu domin ya samu damar wucewa cikin shi. So haka ne zaka ka kulle WhatsApp ɗinka ka sa security na kirki wanda babu wanda ya sai buɗe maka WhatsApp ɗinka. Nagode, mu sake haɗu a cikin wani sabon tutorial.